Darasin rayuwa, darasin rayuwa, darasin rayuwa, ga darasin rayuwa. Darasin rayuwa. Kowa cikin damuwa, sanadi ga ishin ruwa, da ya manta da uwa, to ya batun shakuwa da ɗa da uwa, bakurar zance. Darasin rayuwa, wani ya tara yawan kuɗi, Allahu ne ya masa buɗi, don ya taimako ba adadi. Ya sunanki? Ga ki karamar yarinya ne, karancin shekaru. Me ya faru da ke har ya kasance kika je gurin barace-barace? Aka tsinto ki gurin barace-barace. Dan Allah ki daure ki faɗa mana, mu kuma za mu iya ƙoƙarin mu ga mun ceto ki a cikin gangin da kike ciki. Da za ki taimaka ki daina kuka, ki faɗa mana abin da ke faruwa. Mu aikin mu a koda yaushe shine taimakawa al'umma. Shine hakan ne kadai zai ba mu hanya mafi sauki da za mu ƙara taimaka miki. Me ke faruwa? Ya sunanki? Ba kuka zaki ba, daurewa zaki ki gaya mana me yake ci. Dan mu nan zaman da muke yi zama ne taimakawa al'umma. Ko kina jin yunwa ne? Me kike so? Me za ki ci? Please, ya sunanki? Ba kuka zaki ba, ki daure ki faɗa mana duk abin da yake ciki. Insha Allah mu nan guri ne, muna zama ne a nan saboda al'umma. Za mu taimake ki a duk yanayin da ke ciki. Sunana Baita, kuma ina da aure, mijina ne ya sake ni kuma ya kore ni. Na je gidanmu mahaifina ma ya kore ni. Shi ne na fito yawon bara saboda in samu abin da zan ci. To amma a yanzu ina za mu samu mahaifinki? Kuma ina ne a wurin? Ko kuma ta yadda za a yi mu same shi? Ina da lambar sa? Akwai. Ka ɗauki lambar mahaifin nata sai mu kira shi. Saboda san duniya a rai yayi kwance. Darasin rayuwa. Baba kai haƙuri. Yanzu in ka ce ta bar gidanka, ina za ta yi? Ranka daɗe, abin da bahijja ta mu ko da a ce riƙonta na yi, ban cancanci ta min irin wannan abin da ta aikata ba. Amma ita ta gaya maka laifin da ta aikata? Ta mana bayani, amma duk da haka kai ma muna son waje daga bakinka. Ranka daɗe, bahijja ta kawo mutum ta ce shi take son aure. Ni kuma a daidai wannan lokacin akwai ɗan ƙanina da nake son haɗa su aure. Amma saboda son zuciyanta na ƙyale ta aka ɗaura wannan auren. Tun da aka yi auren nan kullum cin mutunci babu irin wanda baya mata. Duka, zagi, wulaƙanci ne yau da gobe babu irin wanda bai mata ba. Nayi raba auren nan amma yarinyar ta ƙi. Idan ta dawo gida ta sake komawa maimakon abin yayi sauƙi sai kaga abin ƙaruwa ma yake yi. Na ce mata ki zo ki mu je mu kotu, ni zan shige miki gaba a kashe auren. Duk ina yi ne ba don komai ba, don in ɓata mata 'yancinta. Idan na fahimta, kai kana so ka ƙwata mata haƙƙinta, amma ita ta ki baka haɗin kai saboda tana son mijinta. Allah ya maka albarka yaro, wannan haka ne. Wata rana ya yi mata dukan tsiya har sai da makwabta suka kwace ta. Aka kira ni, na zo cikin fishi, na ɗauke ta, na kai ta asibiti, aka kwantar da ita. Gaskiya abin ya yi yawa.
ina kai ka. Yake bai da kunya. Bayan na kai ta asibiti sai ga shi ne ya fushi. Na ce wani yarinyar nan amana aka ba ka ji tsoron Allah. Ka rike amana. Wata rana kai ma za ka mutu. Wata rana kuma kai ma uba ne. Ai wasu ba sa duba haka baba. Da na faɗi hakan sai ya ce, Baba, kar ka sake yin magana. In ka sake yin magana sai na ɗauke ka da mari. A gabanta ya ce zai mara ni. Na ce masa ni za ka mara? Ya ce min ƙwarai kuwa in sake magana a gani. Na ce to, kin ji abin da ya faɗa. In na sake magana zai mare ni. Ki haƙura a raba auren nan ko ta hanyar kotu ne. Ko kuma ki zaɓa ko ni ko shi. Buɗan bakin yarinyar nan sai ta zaɓi mijinta. Gaskiya ba hijja baki kyauta ba. Ta bi shi bayan wani lokaci kaɗan ya sake mata dukan da ya fi na baya. Ya yi fatali da kayanta, ya yi wurgi da ita waje. Kuma yanzu ta dawo in karɓe ta. Ai daman kafin ta bi shi sanda na gaya mata. Idan har ta bi shi na haife ta cikin 'ya'yana ko mutuwa na yi ba ta da gado. Sannan kar ta ƙara alfahari da ni a matsayin mahaifinta. Amma dai ban mata baki ba, ina mata addu'an Allah daidaita su. Wannan haka ne, haka ake buƙatar mahaifa. A koda yaushe idan 'ya'yan suka kwatanta aikata irin wannan mummunan aiki, to za su musu addu'a ka su musu baki saboda yanayin rayuwa. Da ta je ta dawo, ni kuma na ƙi karɓanta. Ai ko ita kaɗai na haifa, wallahi na haƙura da ita. Baya da ni ba, 'yan uwa da dangi sun yi akan na haƙura. Na ce ni ba zan haƙura ba. Amma da na faɗa musu abin da ta yi, babu wanda ya ƙara ce min komai. Yanzu ana ranka daɗe, ni ne da laifi ko kuma ita? Haka ne baba, kana da gaskiya. Ko muna samun irin wannan cases din a nan wurin, amma ban taɓa samun irin wannan case din ba. Gaskiya ba hijja baki kyauta ba. Wannan mahaifinki ne, ko ma dai yaya ne, shi ya haife ki, shi ya shayar da ki, ya tufatar da ki, sannan ya baki tarbiyya bai bari kin lalace ba. Ya baki ilimin boko, sannan ya baki na addini. Sannan ya sadaukar da farin cikin shi don ganin naki farin cikin. Sannan mijin ke ce zai mare shi a gabanki, sannan kuma ki bi shi. Wannan wani irin rayuwa muke ciki ne? Wani irin zuciya kike da shi? Wallahi duk wanda zai so ki a duniya bayan mahaifanki. Ai ita miji ya fi mata komai, yar miji daɗi. Mahaifinki ko rashin lafiya kika yi baya samun sukuni har sai ya ga kin samu lafiya. Ko wani abu kike bukata ko bayi da shi, ko da ko zai shiga hatsari, zai je ya nemo miki domin farin cikin ki. Ko ya taɓa barin ki da yunwa ne, ko kuma wani abu kika nema kika rasa a wurin shi. Ba hijja? Mahaifina bai rage mu da komai ba. Duk abin da mahaifi na gari yake wa 'ya'ya mahaifinmu ya mana. Bai bar mu da yunwa ba, bai bar mu da isuwa ba, bai bar mu da rashin tufafi ba. Amma kuma kika masa wannan sakayyar? Wannan shine mafi girman kuskure da mata suke aikatawa. Su zaɓi mazajensu sama da mahaifansu. Shi fa miji ana iya canza shi. Shi ko mahaifi fa ba a canza shi. Wallahi kika kuskura mahaifanki suka mutu da wannan bakin ciki, ba hijja ba ki taɓa samun haske ba a rayuwarki har yau matanadi. Baba dan girman Allah ka taimaka ka yafe ni. Ka hakuri ina mai neman afuwa a gare ka. Lallai na san ban kyauta ba, amma baba ka hakuri ka yafe mu. Ni kaina na tsani kaina. Na yi nadama baba ka hakuri. Wallahi na yi nadama. Baba ina neman afuwan ka yafe mu. Dama ni ai ban saki min lafi ba. Ai zaɓi ranki kika bi kuma na baki. A ranka daɗe, ni zan iya tafiya, ina da abubuwan yi sosai a baya. Baba, ka yi haƙuri. Allah ma da ya halicce mu, muna masa laifi, kuma ya yafe mana, balantana kuma mu 'yan adam. Me zai hana mu ba za mu na yafe wa junanmu ba? Bahijja ta yi kuskure, mafi munin kuskure a rayuwarta, kuma ta yi nadama. Kai da kanka, ka san ta yi nadama. Baba ka yi haƙuri, ka yafe mata. Ba ta yi nadama ba tukunna, ka bata da duniya ta koya mata hankali. Baba na yi nadama wallahi don girma Allah ka yafe mu. Baba,
yanzu in ka ce ba za ta koma gidanka ba ina za ta je? Irin wannan ne ake zuwa a shiga wata mummunar rayuwa. Baba, Allah yana son masu yafiya, ko a ranar tashin kiyama suna da sakamako mai kyau. Kar ka manta fa baba, inna Allaha ma'as sabiri. Lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ko baka so ka kasance a cikin al'ummar da Annabi zai yi alfahari da su a ranar tashin kiyama? Kowa cikin damuwa sanadi ga ishin ruwa. Shi ke na ranka daɗe, na gamsu da bayananka, na kuma yafe mata duniya lahira. Amma ta sani, in ta sake makamancin irin wannan abun, ka ta yi tunanin zan yafe mata. Na yadda na amince za ta koma gidana, amma fa da sharaɗi. Wani sharadi kenan baba? Sharaɗi na shine zan aura mata duk wanda ya zo, matuƙar na tabbatar cewa yana da nasaba. To kin ji abin da mahaifinki ya ce. Wallahi na amince duk wani sharaɗinka. Baba ka yafe min duk wani sharaɗinka zan bi insha Allah. To alhamdulillah. Allah ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya. Mijin naki ya sake ki ne a baki ya furta ko kuma rubutawa ya a takarda? Tambayan ki ake yi, takarda ya bashi ko kuma sakin ke yi?